har zuwa yau Allah bai gwada mana wani abun sohe da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Allah bai jarrabe mu da wani abu da Annabi Muhammadu ba. Allah bai sa jin nauyin wani abu da manzon Allah ba ga zuciyarmu. Dole ne mu yi rawa, dole ne mu ji daɗi cewa ko da aka yi gangan cikinmu muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun ban mamaki, abun da muka jin tsoro lahira, ilalle lahira abun tsoro ce, dole kowa ya hirgita. An ce Allah sai ya fushi lahira. Sai dai mutane sun manci magana da yawa, Allah sai ya fushi. Amma idan manzon Allah ya zo zai shiga aljanna, mala'ika mai gadin aljanna zai ce mashi ka Annabi Muhammadu baka rage ma hushin Allah komi ba, duka kwashe al'umma sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba dole mu gode mu Allah ba dan ya ba mu Annabi Muhammadu, ba zai ban mu ba. Wata rana ana zaune da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a hadaran shi. Sayyidina Abubakar na gure, sayyidina Umar na gure, sayyidina Usman na nan, duka sabon manzon Allah kowa yana zaune a wannan waje. Abun akwai shawa. Sai manzon Allah ya ce bari in maku bishara, Allah ya bani mutum 70,000 daga cikin al'ummata su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Anan nake cewa alhamdulillah uwayen da suka rene mu sun iya reno. Ina tuna wata rana na zo da gaban mahaifiyarmu, ina gaya mata an ce za a samu mutum 70,000 za su shiga aljanna. Ta ce Tijjani bari wannan magana. Ni ce 70,000 wannan ganta da yawa. Ta ce to ba ha ganin yawan al'ummar. Ai ka tashi hankali a ce 70,000 ɗaya ba mai sabi. Sannan ne gane a ce 70,000 ne yan kaɗan ne. Da haka sai na Umar shi ma ya ga yan kaɗan ne. Sai ya ce manzon Allah